wasan sallah la ilaha illallah sallah sho wait mala sallah sho subhanallah shiga sallah sho suna ina to sallah sho kai ma zo mu tafi sallah sho ina wanda za a yi sallah sho wanda za a yi a cikin garin Kaduna me za a yi wani taron sallah sho arewa ko gudan hadisi suka hada a cikin garin Kaduna wanda suka hada hadisi din nan kana nufin waccan sallar wannan gagarin la taron ilaha hadisi illallah ka je kai ma kenan naje kai ma ka ne shiga cikin sallah sho assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mutanen jihar Kaduna ina mai sanar muku da cewa kwamfuran artist sun haɗa gagarumin show wanda suka hada a cikin garin Kaduna a nan Asom Hotel wanda yake kan titin Wafarod akwai manya-manyan artist kamar yan TikTok akwai IB dan akwai dan Yarbawa akwai Bakano dan bacin Bakano akwai ne akwai Kozon kuma ni ma akwai ne kun ga mu a cikin motar nan ko daga nan sai can bara mu taba sauka ba sai shi daga sallah insha Allah shi daga sallah za a yi wannan shudin bara mu sauka a motar nan ba sai shi daga sallah ga sa IB can su dan Yarbawa amma ku daina kallo na ma ko za ku ci kan